A ranar 28 ga watan Yuli shekara ta 2020, jarumar Kannywood Maryam Booth ta wallafa hotunan wani matashi tare da bayyana shi a matsayin sabon masoyinta. Ta bayyana cewa sunansa Muhammad Asad Anthony Odozie. Muhammad Odozie dai yana murnar zagayowar ranar haihuwarsa ne a ranar, ita kuma masoyiyar tasa ta wallafa sakon taya shi murna ta hanyar shafukanta na social media. Maryam Booth ta yi rubutu kamar haka: My love, having you in my life is like having all the riches of this world. I will treasure you until the day my life on this planet is up. Have yourself a heavenly birthday. Dame Omar Mohammed Asad Anthony Odozie at Balo 347. Mujallar Fim ta fassara waɗannan kalamai kamar haka: Masoyina, kasancewarka a rayuwata, tamkar samun dukkan arzikin da ke cikin duniyan nan ne. Zan rike ka da daraja har zuwa rana ta ƙarshe a doron ƙasa. Da fatan za ka more wannan lokaci na zagayowar ranar haihuwarka. Dame Omar Mohammed Asad Anthony Odozie at Balo 347. Ganin wannan saƙon, mutane da dama ke bin jaruma a shafinta na Instagram sun yi mata ca, suna taya ta murnar samun sabon saurayi tare da taya shi murnar zagayowar ranar haihuwarsa. Wasu daga cikin makusantan Maryam na zahiri sun kira shi da angonmu, wanda hakan na nuni da cewar dama can sun san da maganar kuma sun yi na'am da ita. Akwai kuma waɗanda suka yi wa Maryam tambaya, misali wani ya tambaye ta shin musulmi ne shi wannan Odozie ɗin? Ta yiwu saboda ganin kalmar Anthony a cikin sunansa ne. Akan wannan tambayar, ɗaya daga cikin makusantan Maryam, wato Badariya Kalarawi ta BBC Hausa, ta ce wa mai tambayar, saboda Allah ina ruwanka? Ita kuma Maryam sai ta ce wa Badariyar, Anti B, don Allah kyale shi, dan mutum ba Bahaushe bane, shikenan ba musulmi bane gurin wasu. Mun dai ga alamar cewa an san da zaman Muhammad Odozie a gidansu Maryam, domin kuwa fitaccen mawaƙi kuma jarumi Yakubu Muhammad shi ma ya taya shi murnar zagayowar ranar haihuwarsa tare da kiransa surukinsa. Yakubu Muhammad, wanda ya taɓa auren Sadiya yayin Maryam har sun haifi 'ya guda ɗaya, ya rubuta a shafinsa na Instagram, ina taya ka murnar zagayowar ranar haihuwarka, ɗan uwana, abokina, surukina, da fatan za ka more wannan ranar. Da alama dai, Maryam da Muhammad sun shaku matuka, domin ko da ganin hotunansa da ta tura a shafukanta na Instagram za a iya fahimtar haka. Hotuna ne da aka ɗauka a lokuta daban-daban kuma suna nuna masoyan biyu a wurare daban-daban da shiga daban-daban. Akwai ma hotunan da suka ɗauka a cikin jirgin sama, wanda hakan ya nuna cewa sun ɗauke su ne a watannin baya kafin a hana zirga-zirgar jiragen sama a watan Maris saboda cutar corona. Ita dai Maryam Booth ta sha gwagwarmayar soyayya da manema daban-daban masu cewa za su aure ta, amma daga ƙarshe sai magana ta shiriri ce. Amma wannan shine karo na farko da ta bayyana soyayya ƙarar ga wani mutum har ta sadaukar da rayuwarta gaba ɗaya gare shi a idon duniya.